Me kake kokari? Sallah? Sallan wala zai. Karfe 11 wala da ke shi ta zuwa 10 kuma wani kace 11 wala za ka yi. Kanina da Allah, nafila zan yi. Nafila? Eh. Kana nafila ba kawai yau a ganga za ka yi nafila. Ni irin yaran zamani nan ba yadda da lamarin ku ke yi ba. Su kenan ba su da aiki sai sa ido. Ba su sanya nake ji ba. Na dan rabo zan sha ruwa amma san da ya biyo ni. Wannan da kake ganin sa alolan nan dai zan yi ne dai amma Allah ya ga zuciya.